ka riƙe wannan ayoyi kana biyawa duk safiya, Allah zai kiyaye ka da sharrin hatsari, tsautsayi kowace iri ne, sannan kuma Allah zai yalwata arzikinka alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawa'ij wa tunal bir raga'i wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli malumin lak salatan taftahu lana abwab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haduwar mu da kai, da yin subscribe, like, sharing zuwa ga yan uwa da al'umma su amfana. In kuma tuntun muna tare, to barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matukar daraja da girma don neman dafa'i akan dukkan sharri. Dama kuma ya kamata duk mutum mai hankali a kullum ya tashi da safe ya nemi tsari da duk abin sharri na zahiri da baɗini, da yawan kare ta kula'uzai, ma'ana falaki da nasi, yawan biya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan hasbunallahu 450, wannan adadi ya shahara ga duk wanda yake neman dafa'i ya rike hasbunallahu 450 a koda yaushe, da yawan karanta kula'uzai. To bayan haka, fa'idan mu na yau shine akan wayannan ayatul kifaya ga neman tsari. Duk wanda ya rike, Allah zai kare shi da duk wani tsautsayi na zahiri da baɗini, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayoyi su ne kamar haka: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira wa kafa billahi hasiban wa kafa billahi wakila wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. To wayannan ayoyi mutum zai rike duk bayan sallar asuba ko kuma da safe dai kafin fitar shi je ko ina, ya rike wannan ayoyi yana biyawa. Kafa ɗaya ne, kafa uku ne, kafa bakwai, kafa 21. Mutum ya rike wannan saboda neman tsari, to insha Allahu Allah zai kiyaye shi da duk wani abin ki, sannan kuma zai yalwata arzikin shi. wa dumtum fi ri'ayatillah wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa salamu alaikum wa rahmatullahi.